ina fatan kana fahimta ta Malam Kabiru Gombe. To dan an zo an faɗi waɗannan kurakurai naku, an ce ga abin da kuke yi, ga take-taken ku, sai ka zo kana cewa wai duk alkhairan da kuke yi ba a gani. Yace a wata guda din nan Allah kaɗai ya san waɗanda suka zo suka karɓi kalmar shahada. To ai wannan alkhairai naku ba su ne ake duba ba, abin da ake duba kawai sharrin da kuke kullawa musulunci. Kama yadda Huzaifa ibn al-Yaman yace kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri. Wannan fiqhu na Huzaifa ibn al-Yaman ba kuskure bane, domin manzo Allah bai kuskurantar da shi ba. Dan haka mu ma ba ruwan mu da shigar kiran da kuke zuwa ga addinin musulunci ko musuluntar da maguzawa ko ci da marayu, duk waɗannan abubuwa ne na alkhairi da ko Yahudawa in suka zo za su shi muku albarka. Ko ba Yahude ka kawo kace masa ka ci da marayu, ka gina gidaje da za a dinga rainan marayu, kana ba da tallafi ga zawarawa, kana hada aure idan aure ya mutu, kana kaza kana taimakawa marasa karfi, na rantse ma da Allah Malam Kabiru Gombe, ko Yahudawa ka nemi wato kungiyoyin Yahudawa na duniya, ka je ka same su ka ce musu kana da waɗannan manufofi, za su baka tallafi. Yahudawa ma za su taimaka maka inda ci da marayu ne, kowa yana tare da kai. Abin da muke magana shine wannan alkhairai naka tsakaninka ne da Allah, in ka yi su dan Allah, Allah zai baka ladan su. Ana magana game da abin da kuke shukawa na sharri, da haka alkhairanka ba za su sa kuma ba za a yi magana kan sharrinka ba. Wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafata an yudrikani. Ina fatan ka fahimci wannan karatu, kuma na mai da kai cikin littattafai ba waɗanda idan ka koma kai karatu wallahi zaka fa'idanta sosai da sosai. Kabiru Gombe yace Allah kaɗai ya san waɗanda suka zo suka karɓi kalmar shahada suka musulunta a majalisin nan, wannan baya daga cikin ajandarsa. A wata gudan nan Allah kaɗai ya san waɗanda suka zo suka karɓi kalmar shahada suka musulunta a majalisin mu, wannan ba cikin ajandarsa. To shine na gaya maka wannan maganar in dai ba za ka iya faɗinta game da sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata ka ji tsoron Allah, kada ka faɗe ta game da waninsu, kada ka faɗe ta game da wani Huzaifa ibn al-Yaman. Dan wani shi ma ya zo ya takallamu an sharri makhafata an yudrikahu fala aiba alayhi. Dan an samu wani yau shi kawai yana magana game da sharri ba dan komai ba, dan yana tsoron kada ya fada cikin sharrin, to shi ma baka da yancin ka zage shi, baka da yancin ka aibata shi, kama yanda baka iya aibata Huzaifa ibn al-Yaman ba, domin ka san idan ka aibata Huzaifa ibn al-Yaman to wannan aibatawa ba za ta tsaya iya nan ba, za ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbatar da Huzaifa ibn al-Yaman akan wannan tafarki. Dan haka har alkiyama ta tashi duk wanda ya dau wannan tafarki na wato lura da bangare na sharri dan tsoron kada ya fada cikin sharri din, dan kuma ya fadakar da ƴan uwansa musulmi kada su fada cikin sharrin, ba abin zargi bane har abu saqahu, har alkiyama ta tashi ba abin zargi bane, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai mai da haka abin zargi ba. Ina fata ka fahimce ni Malam Kabiru Gombe. Ahsanallahu alaikum. هذا سائل يقول: هل ما يقوم به أحد طلبة العلم من تتبع أخطاء بعض الدعاة وجمعها وإخراجها في أشرطة بحيث يخصص لكل داعية شريطا يذكر فيه أخطاءه وهفواته، هل هذا من المنهج الصحيح؟ إذا كان القصد من هذا بيان الحق وبيان الخطأ هذا طيب، هذا من الدعوة إلى الله، أننا نبين الأخطاء لأجل أن لا يقع الناس فيها. أما إذا كان القصد التشهي والتشفي من الشخص والتنقص للشخص هذا لا يجوز، هذا لا يجوز. نعم. kaji yanda malamai suka yi bayanin abin da ya shafi wato bibiyar kurakurai na malamai, amma kai ka zo ka yi magana a dunkule, kana zargin bibiyar wato kurakurai na malamai, kana kiran abin wato sana'ar kuda, kana ce da abin kama da kuda. To kaga wannan abu da kai babu shakka babu adalci kuma babu ilimi a cikin abin da ka faɗa. Ya kamata a ce ka yi magana ta ilimi, tunda har cikin bayananka ka kawo maganar Sheikh Salihul Fauzan. To ya aka yi baka kawo wannan maganar ta Sheikh Salihul Fauzan ba? Inda ya bayyana cewa bibiyar kurakuran malamai za a duba ne a ga da wacce manufa ne. Idan kana yi da manufar bayyana kuskure da kuma fayyace gaskiya da taimakon gaskiya ɗin da bayyana ta ga al'umma, wannan ba kuskure ba ne.
kuma abin da yake cikin zuciyarka din nan niyyarka babu wanda ya isa ya san niyyarka idan ba Allah ba. Dan haka za a barka da Allah ne, za a barka da Allah. Karkari dai a ce maka ka ji tsoron Allah, in dai za ka yi magana game da kurakuran malamai to ka ji tsoron Allah, ka kyautata niyyarka, kada ka yi abin dan wata niyya ko wata manufa wacce ba dan Allah ba. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata niyyarka, ka yi abin dan Allah. Wannan shine kawai abin da za a iya gaya maka. Amma babu wanda ya isa ya tsinkaye ya hango niyyarka ya ce ai niyyarka ba mai kyau bace bare ya hana ka. Malam Kabiru Gombe, ina fatan kana fahimta ta. Ina maka maganganu na ilimi, maganganu a nitse da murya ƙasa-ƙasa. Ina binka a hankali, ina maka bayanai da murya ƙasa-ƙasa ba tare da na ɗaga ma murya ko na kausa lafazi ba. Ba dan komai ba, domin ni manufata shine a fahimci waɗannan al'amura. Manufata shine ina so a gane inda aka dosa. A Malam Kabiru Gombe yake cewa, kaga malami bai da aiki sai nemo ina kurakurai da laifuffukan malaman sunna. Shi iya abin da yake nema kenan, ba ruwan shi da alheri. Kaga malami bai da aikin yi sai nemo ina kurakurai da laifuffukan maluman sunna. Shi iya abin da yake nema kenan, ba ruwan shi da alheri. To Kabiru Gombe, kaga dai na kawo maka maganar Huzaifa ibn al-Yaman. Shi ma Huzaifa ibn al-Yaman, kaga zaka iya cewa ai ba ruwansa da alheri. Zaka iya cewa Huzaifa ibn al-Yaman ba ruwansa da alheri. Shi kawai abin da yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan sa sune kurakurai da laifuffuka da kuma sharri. Huzaifa ibn al-Yaman, sahabi mai girma cikin sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda. Kyakkyawan zaton da nake ma Kabiru Gombe, ba za ka soki wannan sahabi na manzon Allah ba, Allah ya kara masa yadda. Domin idan kai wannan ganganci to sukan naka ba zai tsaya kan shi wannan sahabi ba, sukan naka zai wuce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aqarrahu ala zalika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da Huzaifa ibn al-Yaman akan wannan tafarki, bai kuskurantar da shi ba. Huzaifa ibn al-Yaman shi bai da aiki, ba ruwansa da alheri, shi kawai abin da yake tambaya shine sharri. Manzala kuma bai kuskurantar da shi ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan ka fahimce ni, domin yana yi ne makhafata an yudirikani. Kyakkyawar manufa ce da shi, yana yin abin da kyakkyawar manufa. Shi kullun yana tambaya game da sharri, ba don komai ba sai dan yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da shi daga fadawa cikin sharri din. Kada sharrin ya riske shi, kada ya fada cikin sharri. Shi yasa shi kullum Huzaifa ibn al-Yaman ba shi da aiki sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da sharri. Kaga malami bai da aikin yi sai nemo ina kurakurai da laifuffukan maluman sunna. Shi iya abin da yake nema kenan, ba ruwan shi da alheri. Kaga malami bai da aiki sai nemo ina kurakurai da laifuffukan malaman sunna. Shi iya abin da yake nema kenan, ba ruwan shi da alheri. To Malam Kabiru Gombe, idan malamin yana yin wannan aiki makafata an yudirikani, yana nemo kurakurai, yana bibiyan laifuffukan malaman sunna kamar yadda kake faɗa ɗin, malaman sunna kamar yadda ka faɗa. To malami yana nemo kurakurai da laifuffukan malaman sunna ba dan komai ba sai dan makafata an yudirikani, ba ruwansa da alherinsu, ba ruwansa da cewa sun yi alheri ko kuma sun aikata aiki na gari, ba ruwansa da wannan. Shi laifuffukan kawai yake nema da kurakuran. In yana yin haka makhafata an yudirkani, ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba gashi Huzaifa ibn al-Yaman shi ma ba abin da yake tambaya sai sharri ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aqarrahu ala zalika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi akan wannan, bai kuskurantar da shi ba. Kabiru Gombe, kana fahimtar karatun da nake ma? Kaga kenan ba laifi bane in dai akwai kyakkyawar manufa, in dai akwai kyakkyawan niyya, ba da niyyar cin mutunci ko cin zarafi ko wulakantarwa ko zagi ko aibatawa ba. A'a, ana bibiyar kurakuran ne makhafata an yudirikani. Ana yi ne don kada mutum ya fada cikin kurakuran, don kuma ya samu dama ya faɗakar da ƴan uwansa musulmi game da kurakuran malaman sunna. Kama yadda kake faɗa, me laifin bibiyar kurakuran malaman sunna ɗin, in dai ana yi ne makafata an yudirika ne. Ba gashi Sheikhul Fauzan ya bada fatawa ba? Bayan Sheikhul Fauzan ba gashi malamai da yawa duk sun bada fatawa ba, sun ce ya halatta?
ba gashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana haka, gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da Huzaifa ibn al-Yaman akan bibiyar kurakurai da bibiyar laifuffuka da sharri, ba tare da kuma yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bangare na alkhairi ba, shi bangare na sharri kawai yake tambaya. Ya akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kuskurantar da Huzaifa ibn al-Yaman ba? Malam Kabiru Gombe kana bibiya ta? Kabiru Gombe ya ce, ya yi kama da ƙuda. Ya yi kama da ƙuda, an san ƙuda. Shi ƙuda yanzu yadda adaran ma ya sa riga ta fara ƙarƙar fesa turare to ƙuda ba zai zo wurin ba. Amma da an yi kashi to shi yana wuri. Duk inda alheri yake ba sa gani. Ya ce ya yi kama da ƙuda, an san ƙuda. Shi ƙuda yanzu yanda alaramma ya sa rigarsa fara ƙalƙal ya fesa turare to ƙuda ba zai zo wurin ba. Amma da an yi kashi to shi yana wurin, duk inda alheri yake su ba sa gani. To Kabiru Gombe, za ka iya faɗin wannan maganar akan sahabin manzon Allah radiyallahu anhu Huzaifa ibn al-Yaman? Za ka iya faɗin wannan magana ka ce masa yayi kama da ƙuda? Domin ya ce wa kuntu as'aluhu an sharri, ni kuma kawai abin da nake magana kansa, abin da nake tambayar manzon Allah shine sharri sallallahu alaihi wasallama, ba na tambayar alkhairi. Huzaifa ibn al-Yaman shi ma ba ruwansa da alheri, sharri kawai yake tambaya. Shi ma za ka iya kamanta shi da ƙuda, Kabiru Gombe? Za ka iya kamanta shi da ƙuda shi ma? Ko baka ji waccan fatawa da Shekul Fauzan ya bayar ba? Ko baka karanta alfarq bainan nasihati wat ta'yir na Ibn Rajab al-Hanbali ba? Baka ji abin da Ibn Rajab shi ma yayi bayani cikin wannan littafi nasa mai albarka, littafi mai girma ba? Ibn Rajab shi ma ya tabbatar da cewa bibiyar kurakurai, a nemo laifuka na malamai, a nemo inda suka yi kuskure, ko da malaman sunna ne, kai ko sahabban manzon Allah ne, Allah ya ƙara musu yadda, nemo kurakuransu da tabbatar da inda suka yi kuskure, in dai da manufar tabbatar da gaskiya ne da kuma bayanin kuskure, tare da girmama waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin matsayinsa addini. Ibn Rajab ya ce babu laifi, ya ce malamai sun yi ijma'in cewa babu laifi yin haka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya tabbatar da cewa an yi ijma'in cewa babu laifi. Cikin littafin da ya wallafa Raf'ul Malam anil a'immatil a'lam, Shekul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi irin wannan magana ta Sheikh Salihul Fauzan.